قلم فانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: ما بنا في كتاب المناكب. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب كاتب النبوة. من أتقي كتاب النبوة، كتاب المناكب، لتاب لك مغنى أكن درجوجي دمان قبولي نعن باوة وكما كبيلو قريشاوة دبا قريشاوة كبيلو ودسكين نمسلينش وبيان عن قاري وطن شبا يعني عن يبيان عن باوة أتكين كتاب الحديث الأنبياء عن قاري على كتاب المناكب أو درجة ونن جدا ونن قبيلة ونن جماعة ونن متاري sai yanzu muka shigo abin da ya shafi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan da abin da za mu karanta yana da alaka da haka, na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam isan wa ma'anan duk haka, to yake cewa bayan mun karanta abin da muka karanta sati da ya gabata, sai ya ce babu katamin nubuwa. Babin da ya zama kowane annabi Allah yana kimantarsa da wata mu'jiza tashi ta musamman. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bashi mu'jizozi da yawa. Babban mu'jiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'ani. Bayan Al-Qur'ani sai ya zanto kuma akwai halittarsa shi kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ta bambanta da sauran annabawa kuma ta bambanta da sauran halittu gaba daya. To daga cikin abin da Allah ya halicce shi da shi akwai mu'jiza ta wani tambari na annabtaka, shi ne katamin nubuwa, tambari na annabtaka wanda yake kawada sami albarka. Wannan shi ne qala haddathana Muhammad bin Ubaydullah qala haddathana Hatim ali Ju'ayb ibn Abdurrahman qala sami'tu Sa'id ibn Yazid yace na ji Sa'id ibn Yazid, Allah ya kara masa yadda. Kala sai yace zahabat bi kalati, gurguna ta tafi da ni, ma'ana yan mahaifiyata ko kuma mahaifiyata. Ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta tafi da ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala ta ce ya rasulallah, ya mahaifin Allah, inna ibna ukuti waqa'a ay waqi'un aw waqi'a aw wajibun aw waji'a. Dan yar uwata ba shi da lafiya, yana rashin lafiya, yana cuta. Fa masaha ra'asi, sai manzo Allah sai ya dawo nasa mai albarka, sai ya shafa kaina. Wa da ali bil barakati, yi mun addu'a akan Allah, sai ya mun albarka. Wa tawadda'a, sai manzo Allah sai ya yi ruwa, sai ya alwala. Fa sharibtu min wadabiya min wudu'i, sai ya sha daga ruwan alwala, sai ya yi alwala ya rage. To ruwan alwala sai ya sha. Tumba kuntu kalfa zahrihi, sai na tashi na tsaya bayansa, a bayan bayansa ke da. Fa nadartu ila katibin nubuwa, sai dai kallon wani tambari na annabtaka. Baina katifaihi, tsakanin kafaɗunsa guda biyu masu albarka. Qala ibn Ubaydullah al-hujjada min hujjadil faras, sai ga shi yana da alamar tambarin haske, kamar wani alamar da yake fitowa idan menene doki ke. Alladhi baina ainihi, wanda yake tsakanin idanuwan doki. Qala Ibrahim ibn Hamza, Ibrahim ibn Hamza yace mithlu dirhil hajara, yana da zane kamar kwan tantabara ko kwan hasbiya. Wannan hadisi mun karanta cikin sunan Tirmidhi in ba a manta ba, kuma mun karanta shi cikin littafin Ashba'il Muhammadiyya. Babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu da zai mana bayani kuma akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya halicce shi, sifar halittarsa. Qala haddathana Abu Asim قال عمر بن سعيد بن ابي حسين قال ابن ابي مليكه قال عقبه بن حارث قال لك عقبه بن حارث الله يقال وسيداي
salla Abu Bakr sayyidina Abu Bakr yayi salla al asr salla al asr thumma karaja yamshi bai an kare salla Abu Tsayyib sai mutum daga masallaci da tafiya fara al hasna sai ga sayyidina Hasan nan yal abu asbiyan yana wasa tare da kananan yara yana mata shin yaro suna wasa fa hamalahu ala atiku sai dauke shi sai dora akan kafadarsa وقال سيدي بي ابي شبيب بالنبي فسمى فانا غدا بي كاي كما ده منزل الله ياي كما ده منزل الله لا شبيب بعلي بيي كما ده سيدنا علي اغان وعلي يذهب وعلي يذهب لوكاتا سيدنا سنه ثاني شينا داريا اغان سنه تبيع داري دوكي تو wannan yayi kama da manzo Allah yayi kama da kakan sa kai bai kama da kai gaba da yaba da su اغان yene mai gurbanci kuma da kuma an haka kai sai da su yayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gare yake cewa shabihun bil nabi sallallahu alaihi wasallam wala bi ali yayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamar sayyidina ali ba wa ali yadhhab sayyidina ali yana dariya qala hadathana ahmad ibn yunus qala hadathana zuhair qala hadathana isma'il an abi juhayfa radiyallahu anhu qala daga abi juhayfa Allah ya kara masa hidayah shi رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وكان الحسن يشبهه نعم زعل الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حسن يأي كمالش يأي كمالش يأي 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 كما سترى هيك قال حدثني أبو بن علي قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا إسماعيل ابن أبي خالد قال سمعت أبا جعيفة رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وكان الحسن بن علي عليهما السلام na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga sai na san abincin Allah ya tabbata ga ahli bayti haka yake ga musu kana kar sai bukari kana karanta sunan Abi Dawud haka zo ahli bayti sai a ce alaihi salam ai sai na ayu alaihi salam sai da na fara mutsa alaihi salam sai na san alaihi salam an gane wa ga Imam Bukhari ko Imam Ahmad Imam Abu Dawud sai ko Imam Malik da Abi Sufyan Imam Abu bin Amr haka ko Imam na'am eh shi ba na san akwai dai ana ga sai na ke na ji wannan magana akwai magana da zuwa da suke garin ba ba ma gurin da suke zuwa da dama suke daga garin ko da sunan abi da akwai haka a'a ba zai iya zantuwa haka ba zai iya zantuwa ba za mu zo kuma da duk dace mai zaman kanta wanda zan yi magana saboda ba zai iya zantuwa a ce ra'ayi shi a bane kawai in yi zan ra'ayi shi a ne kawai kuma ina abu da yake kuma haka shi ne kai Abi Dawud da a cikin sunan Abi Dawud yana ba. Idan ka wa hadisi, in ya kawo sai na da wata rijiyar da yadda ba. Wata rijiyar alaihi salam, wata rijiyar karama Allah. Mala akwai sultan da wata a ba mu maraka goma sha uku
قال فقلنا النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن نتغذى حق الله يكبر أيوه مزعلنا الله يكبر أيوه مزعلنا صلى الله عليه وسلم قبل أن نكبر نكبر جاهد الله كبابا أمياني مزعلنا بس بيشيش جاهد لأجي بوكاش سلقاو سيادة سيادة بيشيطو أباسو منيني كما تلن رحمة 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 سوري هذا تو جاهز أيوة جاهز. قال حدثنا عبد الله بن رجاء. قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن وهب بن أبي جهيفة الصحابي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم رأيت بياضا من تحت شفتيه. نعم من ذا الله صلى الله عليه وسلم سينجا فربنا أتكشن منيني من الحبسة يا بركة السبلة تكسا al-amfaka shine kundu kuci ko kundu kuci nan da sai jiba jiba da nan nasa da haba su mai albarka qala hadathana isaa bin khalid qala hadathana haris ibn uman anna usra abdullah bin busri sahib an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ara aita an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana shekar ba da labari ko yanzu in da za a tambaye ka ya kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so gone qala kana bi anfaqatihi sha'aratun bayyin yace to Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsufa da gange a ce mutun ya tsufa ka ba sai dai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kace akwai alfurfura ka jifa jifa fara akwai to kurke sa da haba sa haka qala hadathani ibnu bukhairi qala hadathani laythu an khalid al sayyid bin abi hilal al rabi'at bin abi abdurrahman qala sami'tu anas bin malik yasmu nabiy sallallahu alaihi wasallam naji shi da sifatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala yace كان رفعة من القوم من ذا الله صلى الله عليه وسلم يعني تكون متعني ليس بالطويل بدوب بني شمتليني ولا بالقصير بقجير بني وادا بدوب بني با أزهر اللوني بكر اللوني ليس بأبيض الأمهر بجابني جو ولا آدم بني ولا بأبيض الأمهر بني بني قوم إنس بيأكل بني أغيش جو بني فوقا ولا آدم وكما جابني جو ليس بجاهل كرتي انا باشي دي قرن غاشي غير نام تشي تشي كرسي تتوب لي هكا ولا صبد رجلي باكو مي سيرين غاشي بني بزيري زيري ولا باشي دي غاشي ولا سي شكرا بي اسمي بن شو رسول الله شي غاشي تو انا رسول الله با هكا بني ما انزل عليه هو ابن 40 ازو كم دي وحي جنا دي شكرا 40 فذا بيس في مكه 10 سنين يزونا اغير مكه شكرا 10 ودان يا شاف شكرا 10 جنا سي ينظر عليه انا صوت مي دو وحي وفي المدينه 10 سنين اغير مدينه شكرا 10 ان ان حدا 40 ده 10 ده 10 شهر يا ده 60 ده وقبض وليس في راسه وليتي 20 شعره بيضاء الله يكبر يوسف من البركه الى الفيد الاعلى الى جوار رحمته رحمه ربي الى جنة الأعلى أما تكان الغاش التزا يمزا كنت كنت بربرا سبا تكيب لا أشهر قال ربيع فرأيت شعر من شعره فإذا هو أحمر تسينا الغاش لك تكين غاش من زعر سلسل سينا غاش كما على ما جاء فإذا هو أحمر سينا غاش جاء فسألت بكيلا إحمر من الدين سيأكت إيوانا من دي ترارد إيكي شابا واني ترارد إيكي شابا واني كما دا زعفران جاني shine sai ta baka shi shine gashi ke zama ja amma ba wai gashi yayi wannan bane qala hadathana abdullah bin yusuf qala akbarna malik ibn anas ar rabiat bin abi abdurrahman an anas an anas yani ibn malik radiyallahu anhu annahu sami'ahu yaqulu nadi sai na anas Allah ya kara masa yadda yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bil tawil bil ba'in in an ci at tawil dogo al ba'in zurere shantali ne kenan ko eh a ce tol man a ce tola to annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaye ba'i ba dogo bane zure ne wala bil kasiri ba gajere bane ba wada wala bil abyad abyad al amha annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari bane zibiya hawo wanda ba shi da kyan gani walaysa bil adam ba kuma ja bane gau walaysa bil ja'al qadami ba mai dukulan gashi bane wala bil sabbi ba mai ziri ziri gashi bane بعد الله على رأس 40 سنة أن يا إبوشنا الشكرة 40 فقام بمكة 10 سنين يزون أمك الشكرة أم شعره وبالمدينة 10 سنين وترفع الله ليس برأس وليتي 20 شعرة بيضاء قال حدثنا أحمد بن سعيد أبو عبد الله
قال حدثنا إسحاق يعني بن منصور قال حدثنا إبراهيم يعني بن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال سمعت البراء يقول لا جبراء من آدم يأتيها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها زاد صلى الله عليه وسلم قصة تابوتهم تريكاهم وأحسنه خلقا وما يلبس حليتا ميكاو وما أحسنه خلقا an gane kalkan mukullan dabi'a da halitta gaba daya walaysa bi tawil al-ba'in wala bil qasir qala hadathana abu nu'aymin qala hadathana hammam an qatada qala sa'atu ala san hal qadaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tabaysa inna hadha shi manzala قال لا انما كان شيء في سبيل يجي اه ارى رسول الله عليه الصلاه والسلام قال دي بتقول شيء با كو وجه غربنا جي اكو كوريتسا جيبا جيبا قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم مرفوعا قال الله صلى الله عليه وسلم كان بينما بين المنكبين ينا الفاتو تكالك عبدالسا لو شعر يملك شهوة أذني هنا لقاشي وأن هنا في وارب يقول الناس بالبركة يا دم دم الناس أي شاب لقاشي مزار صلى الله عليه وسلم أقوي لما أقوي جمع أقوي وفرة لم أرى شيء قط أحسن من بتبع أنا قبل الدين ديك مزار الله يجوا قال يوسف بن أبي إسحاق قال أبي إلى من تبيه ولقاشي بين أزواه هكذا حتى سمع البركة قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا صهيب عن أبي إسحاق قال سئل البراء أكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم في أنت بيش شر تسكى مزال صلى الله عليه وسلم كواتك ويجي قال لا بل مثل القمر يتي أسكت يا أبو ولد تقول كما هو تأتي قال حدثنا الحسن بن منصور أبو علي قال حدثنا حجاج يا ابن محمد عن عوض ابن مسيس ابن مسيسة ابن المسيسة قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت أبا جهيفة قال أبا جهيفة يجي خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحاجة التي وترى لا مزال صلى الله عليه وسلم يابت تجين سكرانا تجين زفرانا إلى البتحاء زوى بتحاء فتوضع سيئة الولاء ثم صلى الزورة ركعتين يسلى الأزهر ركع بيو والعصر ركعتين يلى عصر ركع بيو وبين يديه عنزة قبل مزال صلى الله عليه وسلم سيأكو وتسلى أكو ونقاجلي قال شوف قال في عم انا ابي جويفه قال كان يمر من ورائها المراه سي اكساتا ابزين سيدرا كينا سي ام زاد لا صلى مرتات كي وجهت بايان وان سندا دبو بي زاس كي وجهت بايان وان باكي وقام الناس سي قال مدني سي بغغاوا سنتاشي فعجلوا سنا غغاوا ياخذون يديه سنا ريده حد من زاد الله من البركه وانا انا تبركي لكم من زاد الله انا تبركي يا موسى من البركه انا تبركي لروحه موسى انا تبركي لجنسه انا تبركي لغاشه دوك سنا دا تبركي انا تبركي دا اذري من زاد الله صلى الله عليه وعلى اله وسلم سي متاني سنا ريكم حد من زاد الله انا شفا تبركي جيرو فيم سنا بها وجوههم سنا شفا فسوجنسو قال فأخذت بيده سينما نلقو حنم من زن الله صلى الله عليه وسلم وقطها على وجه سين ثورة تابسكاتا فإذا هي أبرد من الثلج سيقا شتا فهنا النبي صلى الله عليه وسلم من البركة يا أبوي منين يكمل سيني وعطي أبو رائعة من المسك يا أبوي كان لم إدراري كمشي قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس نزال صلى الله عليه وسلم يقسم تياه موتا لي كوتا وأجود ما يكون في رمضان مكي كوتا سديك يومي رمضان هنا يلقاه جبريل لوك جنة زينا جبريل كي أقوى لمزال صلى الله عليه وسلم وكان جبريل عليه السلام يلقاه في كل ليلة سيدنا جبريل أقوى لمزال صلى الله عليه وسلم أقوى لجري من رمضان نوت رمضان فيدارسه القرآن يكلمت دشاء القرآن فالرسول صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح الموسلة فقال صلى الله عليه وسلم يا ابي اسك بزرا ربع الكي يا صلى الله عليه واله وسلم ذا يكون يا ذا انا ايه شيء هو يبو دغين ودا غبي ودا لك لو كنت داك يا باشو نعم لك لو كنت داك يا ودا ما هذا على رسول اه لك لو
أنا يهودا يوما وما قدر عليه رزقه مهما أي فلم يكف ما أتاه الله جوا جوا كيكلا ومي كيكلا تجيب قدر دي على الرزق كان جوا المقدر وكذا جزء تندى أقول بجد لا كذا بقى قدر بديك موسيقى ديك إيه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج هكذا قال عقبة بن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها مسرورا سيكا ما زال الله صلى الله عليه وسلم يا شيخ وجهه من عائشة تكن فرن تكن مرنا تكن داريا سيكي فسكا ستنا والولي تبروك أصابنا وجهه fuskokin sa zanan fuskokin sa tana walwali tana sheki tana haske fuskan sa mai albarka fa kana sai ce alam tasma'i ma qala al-mudarrijiyu fa ki ji mai mudarriji ya fada ba li yasi li zaidi wa usama ta lokacin da kai da zaidu ya kalli usama wa ra'a akdamuhuma suna lulube amma da ya kalli dalugan su sai ya ce inna ba'da hadhihi al-aqdam min ba'd wannan dudugen daga wannan dudugen biyar da aka wannan diddigen daga wannan diddige to me ya mahalli shahin namu me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mishi me yasa kuma Imam Bukhari me mu da bakar hadisin da babu an ce fuskar sa tana ushe ki tana walwali shi ne mahalli shahi aha to me yasa yake mishi yake farin ciki saboda maganar da ake faɗa su tsakanin zai da usama sai ga shi wannan masanin halitta masani ne da ba shi tintini ya san al'amuran irin wannan sai yake magana ya ce kai shi bai taɓa maganin su ba bai ma san su ba ya ce kai amma duk yadda aka yi diddige da daga wannan diddige to kaga ya kore duk abin da ake shakka da irin wannan su kuma lalwa za su faɗa wannan za su fiye da shi yasa ba shi ke mai mishi ke jin daɗi. قال حدثنا يحيى بن بخير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب ان عبد الله بن كعب قال سمعت كعب مالك يحدث حين تكلف عن تبوك يجي يا جي شي لوكين بس جي يا كي تبوك با سكا جينكرتا قال سي يجي فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم اني ومن زن الله سلم وهو واو الحال حاله كونه يبرق وجهه kada hada kasancewa su fuskar su tana walwali tana sheki min sururi saboda farin ciki hada mu halin shahi wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sura istana wajhu shi kuma yakin Allah in yana farin ciki sai fuskar sa mai albarka ta rike sheki tana walwali ka anna hatta ka anna hukita tu kamari amma ya zanto kamar yankin hasken farin wata ke wa kuna na alu zalika bin mun kasance muna sanin haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بئست من خير قرون بني ادم ان ايكو لي دك تشي وني الخير قرن بني ادم قرن فقرن قرن باي قرن اتاكم من القرون الذي كنت فيه ان ذات تشي قرن اللي نجي تشي ايو Allah ya aiko ni cikin alƙarni mai alƙairi. Qala hadathana Yahya ibn Bukhair. Qala hadathana Al-Bayyin. An Yunus. An Ibn Shihab. Qala akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasdinu sha'ruhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuro gashin sa yana baje gashin sa bai kidin ya zuba shi baya. Wa kana al-mushriku yafruquna qusum. Su kuma mushrikai suka tara gashin sa raba gidan. Sinan da shi, sinan da shi. Bakana ahlul kitabi yasdiruna al-qusum, su kuma ahlul kitabi suna sakin gashin su ba irin yadda annabi. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata ahlul kitab. Shi kuma manzo Allah yana son yayi abin da ya dace da ahlul kitab. Fima lam yu'mar bihi shi cikin abin da ba a bashi umarni da wani abu ba. Kuma baraka rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallan daga ba annabi ya raba gashin kansa. To me yake nufi? Me yake nufi? An ce annabi yana zuba gashin kansa cikin abin da ba bashi umarni ba yana son ya muwafaka da su.
annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoro gashin kansa yayi bayar da shi sai aka ce ahli kitab ba suna bayar da gashin su amma mushrike suna raba gashin kansu gida ne sinan da shi sinan da shi to daga baya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana raba to me yake nufi sai kuma aka ce wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu ahli kitab annabi yana son yin muwafaqa ya ce da ahli kitab ke malami har cikin abin da ba a ba shi bari ba su so suna da abu akwai kurbishin addini fitar da su to shi yasa yake sanya abin da ya dace da su ɓangaren da masu cikin addini kuma wani ɓangare ne ka yi magana kai kama da ra'ayin ka mana na to ma cikin abin da ba su canza ba ai ka bari ya magana su sai kake haka yana so ya dace da su saboda me saboda su suna da asar da ilimin su akwai wasu asar da suke da shi ko ba kuma na addinin su wanda ko ba kuma ya bambanta da shi dan mu shi da kai mu shi da kai ko da ha to sai kai ka fara magana duk shi ne ce da bangaren da ba a na bangaren da ba wahayi da haka ta ce kai ko in raba kai in ka gada maka ta rusu ma in ka gada maka aske in ka gada maka raba in ka gada maka ta yi baya kawai in ka ta rusu ma ta rika yi matai mai in kana tajewa kana farko cikin tattalin ka zama kuma wuce ko to ina mai mamu Ahmad bin Hanbal yace muna so mu yi wannan amma saboda babu kuɗi shi yasa ba mu cika yi قال حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابي وائل عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ما زال صلى الله عليه وسلم بامي الفاشا بني ولا متفششا بامي سنين الفاشا بني وكان يقول ان من خياركم احسنكم اخلاقا سابقون cikin wadan da suka fi kyawa wanda fi kyawa wa kala قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن ابو بكر بن زبير عن عائشه رضي الله عنها انها قالت ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين امرين الا اكل ايسرهما من زال صلى الله عليه وسلم بعد ابو باش زابي تكاد ابو بكر غدا بي با سي يا زاب ابو اللي ما لم يكن اذن متك ابو بس ابو بني فان كان اذن كان ابا على الناس من ان كو سبب الله ني تو انا بشي كو ني سنت ونا ومن تكمل رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه النبي بيتبين رامكو kola muwa dan an taba shi ba illa an tunta haka hurmatullahi sai dai in an keta albarma Allah fa yanta kima lillahi bilha biha sai ramako sai ramuwa saboda an keta albarma Allah amma in dai shi karantarsa ne baya rama baya ku to nan me mun da baka hadisin baya da hadisin wannan da muka yanzu dan haka sai ka ce yanzu an fita daga hadisan da suke magana sifofin halitta an kuma hadisan da suke bayani me dabi'u ko kyawawa wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi qala hadathana Sulaiman ibn Harb qala hadathana Hammad an Thabit an Anas radiyallahu anhu qala ma masistu hariran ban taba shafa wani alhariri ba wala dibajan ko dibaji alhariri na da laushi iba shi ma yana da laushi min ka alyan min ka bin nabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake laushin ta hannun manzon Allah ba ko mi laushin abin da yake cewa atafa ko auri da annabi hannunsa ya kula laushi wala chamim tirihan tabt aw alaqan ban taba sansana ko shaqo wani kamshi ko wani guni ne kamshi a daya ba min rihi aw araqi annabi sallallahu alaihi wasallam ban taba shaka ko sansana kamshin da yake irin kamshin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala hadathana musaddad ibn musarhan qala hadathana yahya an uqba an qatada an abdullah ibn abi utba an abi sa'id al-khudri radiyallahu an qala kana nabiy sallallahu alaihi wa sallam ashadda haya'an min al-azra'i fi jidriha manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne ya fi tsananin kunya sama da budurwa fi kidriha ne gina a cikin darbuka ke wanda tana cikin darbuka ne tana cikin darbuka ne by drum ke ko wanda take cikin darbuka ta wa yawma dakaltu al kidra kidra qunaizati
faqalat lakal waylatu innaka murjini kidir menene da buga ke qala hadathana qala hadathani muhammad bin bashar qala hadathana yahya ibn mahdi qala hadathana shuba mithlahu wa idha kariha shay'an qulifa fi wajhihi nabi al manzar allah sallallahu alaihi wasallam ba san ba ana ganewa a fuskar sai a ga fuskar sa baya ko yanzu kai in baka zabu me yake gani sai a ga fuskar ka ya tafi ne labar zuciya ma da wani kuri ya taba da ni قال حدثني علي بن جعل قال اخبرنا شعبه عن الاعمش عن ابي حازم عن ابي هريره رضي الله عنه قال ما اب النبي صلى الله عليه وسلم دعاء قط ان اشتهاه اكله والا تركه ادبي المنزل الله كما بايا ايبت ابنج بايا كيابتر ابنج idan yana marmari yana sha'awa abincin zai ci in baya sha'awa sai ya kare an gani qala hadathana qutaybah bin sa'id qala hadathana bakr bin mudhar an ja'far bin rabi'a an al-a'raj an abdullah ibn mubarak ibn malik ibn buhayna al-asdi qala okay me ba kana nabiy sallallahu alaihi wasallam idza sajada farraja bayna yadayhi hatta nara ibdayhi maza da sarsan ina sujjada ya kan bude tsakanin ihamatarsa guda biyu har sai mun ga haskenta qala qala ibn muhayri hadathana bakru bayadu ibdayhi hasken habatarsa qala hadathana abdullah ala ibn hammadi qala hadathana yazid bin zurayh qala hadathana sa'id an qatada anna anas radiyallahu anhu hadathahum anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yaqulu yadayhi shay'in maza na sarsan ya kasance baya daga hannunsa a cikin wannan al'amari min du'ahi na daga azdu'a sa illa fi istisqa'i sai in an zo ruwa to yana daga hannunsa ba su albarka yana ruwa fa ina wakani ya bau yadayhi yana daga hannunsa a tayura bayadu ibdayhi fa aga haske mamba ta sai albarka fa qala abu musa da annabi sallallahu alaihi wasallam rafa'i wa ra'aytu bayadu ibdayhi qala hadathana al-hasan bin sabba qala hadathana muhammad bin sabiqin قال حدثنا مالك بن مكيول قال سمعت عون ابن ابي جهيفة ذكر عن ابيه قال دفيت الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالعبده في قبته من غنغرو من توتا ده من صلى الله عليه وسلم وانا بريد اجي تشو عبدا في قبته ا cikin bukarsa kana bil hajira lokacin zafin rana ne karata bilal sai ga bilal nan ya fito fanada bis salati sai kira sallah summa dakala sai ya shiga gida bakaraja sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito fadala wudu ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai gashi an fito da rabo ruwan alwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka annas wale sai mutane suka hau kai ana ta tabka ana ta tabaruki da rabo ruwan alwala sallallahu alaihi wasallam ya kuna min suna karba summa dakala fa akrajal anazata sai ya fito aka dauko kwagiri aka aje gaban sa wa karaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzuru ila wabidi saqai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito kamar ina ganin hasken wato ainihin koren sa mai albarka farakazan anzata sai aka dasa wannan kwagiri kuma sallar zura rak'ataini wal asr rak'ataini aka sallar azhar rak'ati aka yi asr rak'ati yamru baina dai al-himar wal mar'a mata da jakuna suna wucewa gaban gari shi qala hadathani al-hasan bin sabba al-bazzaz al-bazzaz قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه إذا ما زال الله صلى الله عليه وسلم قال بايا يدي قيبي بايا يدي سوري بايا يدي يوا تشير لو عده العاد دامي إدا يوا زي إدا يوا دامي لساكي دي لسافا لأحصاه دايا لسافا da mai lissani zai lissaba da ya lissaba saboda yana magana ne a hankali dalla kun baya tsawitawa wa qala laysa hadathani yunus ibn abi shahab annahu qala akbarani urwatu bin zubayr an aisha radhiyallahu anha annaha qalat ummu aisha tace ala yuhjibuka abu fulan ummu aisha tana aikin ta tana na kokari an san masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai aikin ta yana cikin masallaci ne to tana ciki tana na burburi
sai wani bawan Allah ya zo yana karantawa a cikin masallacin to yana tayi da sauri yana tayi da yawa yana tayi da yawa shine take cewa ala yujibuka abu fulan wala bai baka mamaki ba jaa ya zo fajalasa ila janibi hujrati ya zauna a gefe na baka mamaki ba wala ya zo ya zauna a gefe daki na ila janibi hujrati gefe daki na yuhaddisu an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zantar da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sa wa kuntu usabbihu lokacin ina nafila faqama qabla an atbi subhati sai ya tashi kafin kare na buguri na law adraktuhu da na riske shi yana wannan karatu laradtu alaihi da na mai martani inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yusuddu hadisa kasabbihu annabi baya so magana irin magana ko far baya haka ana sai dake dake dalladan laifi nan ma sifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu magana babu kana nabi sallallahu alaihi wasallam tana mu ainihi wala yana mu kalbu daga cikin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa idanuwarsa tana iya bacci annabi da yake bacci kamar yadda zaka yi tana mu ainihi idanuwarsa za su iya bacci wala yana mu kalbu amma zuciyarsa ba za ta yi bacci ba rawu sa'id bin mina an jabir annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi imam bukhari ya kawo shi ma'allakan amma zai kawo shi mausulan nan gaba insha Allah qala hadathana abdullah bin maslama an malikin an sa'id bin makhuri an abi salama bin abdurrahman annahu sa'ala aisha ta radiyallahu anha kayfa kana salatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ramadan haka ciya ya sallar manzo Allah take a ramadan qala tace ma kana yazid fi ramadan wala fi gani ala 11 raka'a baya karawa a cikin ramadan ko a bayan ramadan akan raka'a 11 to a kyale ya huta mana galiban ba galiban wa illa ibn baz yace galibi ake bi galibi ake bi wa illa in ko ba haka ba kadi yazid ai wata ran annabi yana dadawa kai 11 fa yusalla 13 raka'a yusalla 11 yau shi sa muke rigima tun lokacin da muke faɗa muke cewa da ake cewa sha ɗaya sha ɗaya ba fa iyakar cewa akai ba idan ka ce hadisi ummi na Aisha ta ce a cikin sahih bukhari ai annabi baya kara daga sha ɗaya khairul hadi hadi rasulullah to kuma a khairul hadi annabi yace salatul layli mazana mazana nan ko ga kuma ba khairul hadi bace da ku ne da take da mutane a tsantar ramadan ku ce sai sun sha ɗaya ko wace da kai su yi tumma in ka ce su sha ɗaya to wani kun ba ramadan mu baya yi a inda kai kocin da hadisi anan kuma wannan hadisi kuma gashi kuma sha ɗaya ma ba irin wannan ba shi ta shine ibnu baz yace galiban ake yi in ba ka anan wata ran yana yin sha uku wata ran yana yin matara kuma to yanzu aka tabu da mutane aka ce a kowa sai dai ya zo ya raka sha ɗaya kai da hadisi hadisi rasulullah shi salatu da yake kai wai hadisi wai so da haka abinda ake bukata shine karka ta ku in ka kalla al'umma suna bukata su yi ibada ba su da masu tunda addini yazo da wannan ba kirkirwa suke ba addini yazo da shi amma ba haka ba sai yazo to akwai matsala an gani yusalli arba'an yana yin raka'a biyu raka'ati biyu ya sallama biyu ya sallama fala tas'al an husina ne shi yasa ibnu baz yace a nan gurin kad yazunnu ba'dun nasi annaha musaruda wasu na tsammanin hudin ya haɗi yace laysa kadhalik ba haka bane ba bal yusallimu min kulli raka'atin ina ya sallama daga rike da raka'a ne fara ta sallama musini inda kanka tambayi kyawu wa dole inda to su kuma yusalli arba'an sannan ya hudu fala tas'al an husnihin na wa qulihin na kaka tambayi kyawu su da tsawon su kuma yusalli salasan sannan ya hudu fa qultu ya rasulullah yace ya mai kyalla tana mu qabla an tutira kare kai bacci ka ku wuce ji kala tana mu aini wala yana mu kalli idanuwa na za su iya bacci amma zuciya ta ba za ta yi bacci ba mu yanzu ko idan mu ba zuciya ta ba sai ta yi bacci qala hadathana isma'il qala hadathani akhi an sulaiman an sharik bin abdullah bin abi namir sami'tu anas bin malik yuhaddithu an laylat usri bin nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da akai isra'i da miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin masjid ka'aba daga masallacin ka'aba ta sharafa Allah ja'ahu falatun nafari sai mutane uku suka zo قبل ان يؤا اليه غبان ابي وحي وهو نائم يلا بچي
في مسجد الحرام فبسدت من الحرام فقال أولهم أيهم هو سيدنا سيدي وعيشي فقال أصبرهم هو خيره سيدنا سكين سيدي شيني ما بيعد هيرس وقال أكيرهم سيدنا بيتي وزو خيرهم وقال أكيرهم نوان يبعد هيرس فقال تلك تسير رجوان لشيني مقارن فلم يرهم سيدنا نبي يدوبا سيدنا بي قصنا مقارن بينا أن نبتكا حتى جابوا للتي أقرى سيوا شغيري لسكراو إما يرى قلبه cikin abin da zuciyar su take gani wannan bi sarsan na'imatun aynahu annabi lokaci idan wasu tana bacci wala yana makalbu zuciyar sa bata bacci wa kadhalika al-anbiya talamu a'yunuhum haka nan annaba idan wasu suna bacci wala talamu qulubuhum amma zuciyar su basa bacci fatawallahu jibril sai jibril ya kama shi summa araja bihi ila sama'i ya rike shi sai sama shi to wa gada amin in zai didda lokacin karatu ya wani babu alamatin goto fil islam babun da yazo na alamar annabtaka a musulunci alama annabtaka a musulunci qala hadathna abul wali qala hadathna salam bin zarir samitu abarajain qala hadathna imran bin husain annahu kanu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi masjidin sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wata tafiya fa adlaju laylatahu sai dare musu dan haka sai su kwanta a halin kasancewa su matafiya cikin dare hatta idan kana wata musubi sai da can kusa da asuba an rasu sai su kwanta can adadin tafiyar da yake sai su kwanta faganabat hum a'yunu sai idan su suka da jayis hadar tabati shamsu sai da rana ta daga fa kana awwalu man istaqada min manami Abu Bakr farkon wanda ya tashi daga baccin sai a tare inji marko zai ba Ya mutu ya ce kin kabe da ne ku sai an ce kabe. Wanda mu gaji mu ne ko ya kare? Sai da ya barka daga baccin sa. Bagalat bashum a'yunuhum sidan nasikal jayis. Hatta tabati shamsu sai da rata daga. Fa kana awwal man sai kaza min manami Abu Bakr. Farko ne tashi daga baccin sai da Abu Bakr. wa kana la yunqadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min manami ya kasance baya tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bacin sa hatta yasti kida har sai in ya farka har sai kada Umar sai sai Umar ya farka fa qa'ada Abu Bakr inda rasul sai sai Abu Bakr yazo tsaya sai tinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ja'ala yukabbiru wa yarfa'u sautahu sai sai na Abu Bakr shi sai na Umar ya tashi annabi amma sai na Umar shi sai yazo shi bai tashi annabi ba ko shi bai tashi annabi ba domin ya zo yana kabbara da kai kaga shi ne ba tashi annabi yake ba amma kuma tashi annabi yake yana yin kabbara da kai fa ja'ala yukabbiru wa yarfa'u sautahu sai ya sanya yana kabbara yana daga sautin sa hatta sai kada annabi sallallahu alaihi wasallam hasida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka fa nazala wa salla min al-gadata sai ya sauka ya salla asuba ta da fa ata zalla rajul min al-qawm sai wani mutum ya nisanci mutane ana salla shi sai ya tafi lam yusalli ma'ana bai salla ta da mu ba kada man sarafa da idan kada sai ce ya fulan ya kai wani ma ya nauka an tu salliya ma'ana me yana baki sallata da uwa qala asabatni janabatu yace janaba ce tsabe ni fa amalahum an yata yamma bi sa'idi sai ku mace shi alwala a guri mai kyau kuma salla sannan yi salla wa ja'ala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi rukubi bayni li sai annabi dora ni akan abawa ka ba gare shi wa qala aishina adashar shadidar mun ji kishirwa mai tsanani fa bainama nahnu nasiru mala cikin tafiya idan nahnu bimra'atin sadilati rijlaiha baina mazalatayn sai ga wata mata tana kan jakinta ta zira kafafunta tsakanin tuluna guda biyu tulunan ta guda biyu kullanaha sai muka ce da ita baiwa Allah aina nawa ina za mu samu ruwa fa qala tace inna hulama tab ai ana babu ruwa fa qulna kam baina ahliki wa bainal ma tsakanin ki da tsakanin iyalinki tsakanin garinku tsakanin ƙauyenku tsakanin gidanku da inda ake debo ruwa kilomita nawa ne kan yawan walaila tace 24 hours za a yi kafin a samu inda ruwa yake fa kullu muka ce dalili ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko mu je da ki wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan tace wa ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waye kuma rasulullahi waye annabi kuma fa lam nukallimha mun dai muke fara da ita ba mai mata magana ba mai amri har cikin al'amarinta hatta stakballa bi annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da muka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa hadathatu bi misli alladhi hadathna
حدثتنا تباشي لباري لكن أبن تبام لباري غير أنها حدثته سيري تباشي لباري أنها مغتمة إذا تنادى برايو أهننتا فأمر بمزادة تيها سيبا لأمرني ونم بزر النات بلايبي فمساها في الأزلا ويني سي أنه صلى الله عليه وسلم يسا هنو وصلى الله عليه وسلم يشا فأكا ونطولنا فشربنا إتاشا أربعين رجلا ما سجد إشبا متن أربعين سيسا كشارك ونطولنا حتى روينا حسيدا وقوشنا فما لأنا كل كلمة مكة شكا لك ma'ana salakoki da muke da su na diwa ruwa wanda suke tada mu wa idawatin da gugugi ghaira annahu lam nas'i ba'iran sai dai mu shayar da rakuma ba wa hiya takalu tadintu min al-ma'i amma duk da aka tulun nan ka basu fashe saboda ruwa kuma qala hatu ma indakum sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku kawo kuma tun da tayi mana alheri to ita ma a saka mata ku kawo duk abin da yake gurin ku fa jumi'a laha min al-kisri aka tara mata gurasa wal tamri jabilu hatta atan ahala hatta zojin iyalinta kan tace da kinto asharar nasu na ga wanda ya mutane sihiri a yanzu abu huwa nabi ko kuma annabi ne kamar za a huka mai da suke rayawa fa hadallahu zalika silma Allah shi ne da wannan kauye bitilkar ma ata sanadiya wannan mata fa aslama suka musulunta wa aslamu suka musulunta ta musulunta قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي علي عن سعيد بن قتاده عن انس رضي الله عنه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم انه هو بالذروا ان كان ما زال صلى الله عليه وسلم مسجد ينا ذروا فوضع يديه يده سيسن يعني سمع البركه في الانا اتكين وان المسجد فجعل الماء ينبع من بين اسامي سير وانك فرار واتى غبا غري فتوضع القوم متاني سكه الولا قال قتاده قلت لانس نتي انس kam kuntu kuna wani kala 300 au zuhadi 300 mu 33 ne ko mu 300 ne kala hadisuna abdullahi bin maslamata amma rijin an istaqbal bin abdullahi bin abi dalla an asbi malik anna qala ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala salatul asri la kama za Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sai tazo qaltu bi sababu yana neman alwala abun alwala kalam yajidu mutane ba samu abun alwala ba ko ti rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wudu sai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun alwala fa za'a rasu fa za'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadu bi zalika ila sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dora hannunsa a wannan mazubi fa amara nasu an yi tawakkalu min yumma mutane sai alwala fa ra'aytu ma ayyabu min tahti asabi sai ga wayna kuwa ta kanya dosa fa tawakkalu annasu hatta tawakkalu min da akhir sai mutane suka alwala har sai da karshen suka alwala gaba daya abin da muka faɗa da wani Allah ya ba mu dala wanda muke kuskure Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta iyaye mai gafarta wa ruwan ruwan na ta bada ya subhanaka allahumma bihamdik inshallah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah